Mai martaba, 'yan bindiga sun iso fa. Me suke so? Kuɗi. To a basu. Masu garkuwa da mutane. Su ma a basu. Gurɓatattun shugabanni. Kyale su. Nefa. Ba da muka iya. Rashin ilimi. Mance da shi. Rahama Sadau. Ramawa. Ita wai ba ta ganin akwai abubuwan da suke damun mu ne? Amma ita ma tana so a kula da ita. Wannan ba batun hizba ba ne? Ba za su kula ta ba, saboda tana da kuɗi da kuma ikon faɗa aji. To, ita nawa take so? Ba kuɗi take so ba. Ba kuɗi take so ba? To, kawai da so take a kula da ita ta hanyar gurɓata tarbiyyar da al'adun Hausawa da kuma addini ya shimfiɗa, wanda iyaye da kakanni da kuma shugabannin addini suka yi ta rajin ƙarfafawa a al'ummar Hausawa. Ba wani abu ne mai muhimmanci take bukata. Oh, ai mai sauƙi ma kenan ai. To, a kyale ta abin da take so.